Masu sauraro a ciki da wajen jihar Sokoto a daidai wannan lokacin assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wato shirin fassarar mafarki a musulunci wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na fassarar mafarki a musulunci shiri ne da wani bawan Allah ya wato kokari wajen tallafa masa, wanda muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya ƙara saka masa da alkhairi, ya tashi ka faɗarsa albarkacin wannan gagarumin aikin alkhairi da ya yi. A dai cikin wannan shirin masu sauraro, kamar yadda aka al'adanta, muna wato buɗe rigizar sakonnin da kuke turo muna waɗanda suke ɗauke da bayanan mafarke-mafarken da kuka yi yayin da malam yake fassara muku. Kamar da yadda aka saba a kowane mako, Malam Aliyu Yaqub Abubakar Goberawa ne muke tare da shi a cikin shirin, wanda ni Nasir Ibrahim Jambuzu zan gabatar. A karamakalla, barka da shigowa a cikin shirin. Da barka ka dai. Madalla. To kusan kamar dai yadda aka sani masu sauraro, wannan wato gabar zamu, ko kuma kamar yadda muka ce za mu yi a wancan makon da shuɗe, za mu muhimmantar da sakonni da suke zo mana daga ƙasashen waje a karon farko, daga nan kuma mu ɗauko na waɗanda ke zo mana a jihohi daban-daban a wannan wato ƙasa tamu. Daga nan ne za mu dira a cikin sakonnin da aka turo mana a nan jihar tamu ta Sokoto. Kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, bari in fara da wato sakon farko da yake cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Khalid Umar daga New York, Amurka. Ni ma'aikacin kamfani ne, ina yin mafarkin mamata da take a Kaduna ta rasu. Wannan mafarkin yana damuna, ina neman malam ya fassara min wannan mafarki. To malam, kaji mafarkin da shi wannan malamin yake yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Shi wannan mafalkin na wannan mutum Khalid yake yana ɗaya daga cikin mafalkai waɗanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Shi mafalki mai kyau daga ubangiji yake zowa, shi kuma mara kyau yana zuwa ne daga shedan domin ya bata ma dan adam rai. Wannan ya nuna cewa ba wani abu bane illa yayin mafalki ne wanda shedan yake sa ma mutum don ya ga ya sashi cikin damuwa. Kuma ga ka'ida ta malaman fassara mafalki ba a juyawa ga wannan mafalki. To kawai da yayi isti'aza kila ne me da yayi irin wannan mafalkin kawai ya canza kwanci kamar wadda hadisai suka inganta, yayi tofi so 3 gehen hagun shi, ya nemi Allah tsari sannan ya sake kwanci. Wata riwaya kuma haka ce yayi wallahi yayi sallah raka'a 2. Duka dai duk wanda yayi zai isa mishi in Allah ya so. Assalamu Garkuwa FM, ina da wani mafarki da ya tsaya min a raina. Mafarkin duk jiki na kumbura sosai. Ina da aure amma matata ba ta tare da shi, tana Abuja, shi kuma yana kasar Spain. Ita matar tashi tana da juna biyu, hankali na ya matukar tashi sosai. Don Allah a taimaka, Allah kara ilimi da takawa. Ahmad Usman. To mafarkin kumburi ga malaman fassara mafalki mai kyau ne, sai dai akwai ɗaya wanda abba shi da kyau a wajensu, shi kuma sai an mayyaze tun can cikin mafalkin. Misali, mutum ya ga cikin shi ya kumbure, kuma in an ka buga sai a ji alama kawai akwai ruwa cikin shi. To a wajen malaman fasara mafalki wannan ba shi da kyau. Amma kumburin jiki kawai mutum ya ga jikin shi ya kumbure, to idan dan kasuwa ne ƙarin riba ne zai samu, kuma dukiyar shi za ta bunƙasa sosai. Kuma shi wannan ba Allah ya nuna cewa dan kasuwa ne ga abin da mafalkin yake nuna, don haka zai samu riba mai yawa ga kasuwancin shi. Bai da alaka da matar shi da take da ciki. Ma'aikaci ne shi kuma kila promotion ko wani abu makamancin. A wannan shi ya takaita kawai ga dan kasuwa ne. Akwai kasa, akwai wanda sun takaita ga mutane kawai, akwai wanda sarakuna ke yi, akwai wanda talakawa ke yi, akwai wanda yan kasuwa. Shi wanga in dai kumburi ne, to ya takaita kawai ga yan kasuwa. Na'am. In ba wancan mara kyan ba. To Allah ya kiyashe mu. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, sunana Abubakar Ibrahim daga Oman, wato kasar Oman kenan. Ni ɗalibi ne, ina karatu a jami'a shekarar ƙarshe yake.
na yi mafarkin ina shan ruwa masu yawa fiye da yadda na saba sha, ko wannan mafarki yana da fassara? Na gode. shan ruwa yana da fassara a cikin mafarki, sai dai ma'anar shi ga wadda an ka ga ruwan sannan take bambanta. Idan an ga ruwa ne karau lafiyar su lau ba su da wani abu, to ya nuna cewa tsawon rai ne kuma da samun lahiya ga jikin mutum, domin ayar da take magana cewa waje alnaminal ma'i kulli shay'in hayy. To kuma idan an ka gane su da wata kala, misali an gane su kawo kalar ɗorowa, shi ko masassara ce mutum zai yi, domin mahi yawa in mutum sha wani abu cikin kwana wanda yake da kalar ɗorowa rashin lahiya ne. Don haka shi da ya nuna cewa samun lahiya ne kuma da tsawon rai a wajen malaman fassarar mafalki. To Allah ya samu dace. Assalam, sunana Fatima daga kasar Ghana, Accra. Ina da miji yana aiki a filin wato sabkar jirage, ni ba na aiki. Na yi mafarkin mage wato ta haihu, wato masa kenan a gabana. Ni a halin yanzu ina da ciki wata 8. Na gode. Tumalan kaji mafarkin. To yana nuna in Allah da za ta haihu lahiya lau, domin can cikin karatun da muka yi baya mun ci ga ka'ida ta malaman fassarar mafalki ana so malami ya san abin da ake kira ilmu ɗabi'atul haiwan, wato sanin ɗabi'u na dabbobi. To cikin sanin ɗabi'un na dabbobi sun yi magana cewa ita musa tana da sauƙin haihuwa in za ta haihuwa, ba ta shan wahala hiye da sauran kamar wada sauran dabbobi suke. To idan mace mai ciki ta ga gabanta musa ta haihu, ya nuna wadda wannan musa take haihuwa cikin sauƙin Allah da ita za ta haihu cikin sauƙin. Alhamdulillah. To za mu ko kuma in ce nan ne muka kawo ƙarshen wato sakonnin da aka turo mana daga su ƙasashen ƙetare kenan. Kai tsaye bari mu shiga a nan gida Najeriya. Assalamu alaikum, ni ne na mafarkin zan tafi hajji kuma ban san kowaye ya biya min ba, daga mai faci Umaru. To bai bayani cikakke ba, amma dai shi ga ka'ida ta malaman fassarar mafalki hajji yana da ma'anoni da yawa. Cikin shi an ce alhajju ana nuhin alƙasdu, wato in mutum yana da wani guri wanda yake bida Allah shi cika mai mafalkin gashi zai ta yi hajjin, to ana nuna mai wai gurin ya biya. Ga malaman lugha suna kiran hajju alƙasdu. Wani lokaci kuma in ɗan kasuwa ne mafalkin ya ta san aikin hajji, to ya nuna samun riba ne. Wani lokaci kuma in mara lahiya ne jin dama zai yi, ko kuma dai mara aure zai yi aure, domin kalmar hajju tana ɗaukar wannan. Ma'ana mutum ya yi aure ya zagaya ma iyalin shi. To shi ne, amma dai shi tun da bai haɗi matsayi ne tan tagarya ba, to babu abin da kuma za a iya haɗa mishi ga wannan. Na'am, illa dai kila nan gaba inda hali sai shi cika bayani. Allah gafarta malam, ni wato mafarki na kwanan baya, wato na yi sati ɗaya ina mafarkin hanwawa. Shi da Allah ko zan iya sana abin da hakan yake nufi? Mace ta ko namiji? Ba wannan bayanin, ba mace bai ba sakon ko shi irin wancan ne dai bai dauke da bayanin komi. To ita dai hanwawa wajen malaman fassarar mafalki tana nuni ga a ce wazirin sarki, ko kuma mataimakin shugaban ƙasa, ko mataimakin gwamna, ko mataimakin ciyama na local government. A dori can baya sarki kawai aka sani, ko saboda haka zai zama waziri, amma sarki kawai an ka sani, babu gwamna babu shugaban kasa. Haka dai. To amma akwai abin da su malaman fasara mafalki suke kira almulhiqatu, wato abubuwan da aka riska zuwa cikin wasu. Tunda yanzu ga ka'ida shekara 1000 da na wuce ko shekara 500 sarki an ka sani. Gaskiya ne. To don haka yanzu akwai shugaban kasa, don haka abinda ka dauka sarki na dauka shugaban kasa, akwai rais, akwai al'amiri da sauransu. Don haka suna ne ya canza amma aikin yana nan wanga daban. To don haka ya nuna ita hanwawa tana nuna wannan, wani lokaci kuma tana nuna wani mutum wanda bai tsayawa ga ɗabi'a guda, ma'ana bai magana guda. In an ka fahimci ko wani ne, domin su laraba suna da wani karin magana da suke yi, in suna son su nuna cewa ka baka tsayuwa ga magana guda in ka yi, sai su ce fulanun ya talawwanu alharba'a,
wai wani yana jujjuya kawo da ka ga hawawa kasan tana canza kala haka. Wani lokaci kuma su malaman fassara mafalki sai suka ce wata bayahuda ce wata majusa ba majusa ce ita ce aka yi domin canzawa kalan hawawan nan cikin ɗabi'o'in da mun kai na can baya yana samuwa ne ta hanyar rana. In rana tana juyawa ita ma tana tahiya, ita hawawa kala tana canza, ta ta'allaka dai ga wannan. Assalamu alaikum malam, ni dai ban da aure amma ina karantarwa, na kwanta bacci sai na yi mafarkin gani nan ina alwala har na kai ga wankin kafafu, na wanke ɗaya saura ɗaya sai na farka. Malam ina so na ji fassara wannan mafarki na Allah ya kara. To bukata ta da saura, inda ya cika kan bukata ta za ta biya, in Allah ya yarda bukata ta tana biya. Abinda ɗaya ba a so ga alwala, mutum ya alwala da abin da bai halatta ya alwala da shi ba, kamar giya ko kayi da giya ko kayi da nono ko kayi da zuma. Shi ko in kayi wannan bashi ne zai tattaro a kanka. Allah ya kiyashe mutum. Assalamu alaikum malam, ni budurwa ce bani da aure, na mafarkin ina sujada amma ban karanta komi cikin sujadar, kuma ko da nika tashi lokacin asuba ta yi, kuma ina yawan wannan mafarki. A tashi lafiya, na gode. To shi kan mafalki ne yana nuna wani abin alheri ne zai samun shi, domin a cikin sajadai akwai sujudi shukuri. Ita sujudi shukuri ana yin ta ne lokacin da wani abin farin ciki ya sami mutum, kamar wada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Sai dai in ba sujudi shukurin bace, to yana nuna wani lokaci tuba ne ga mutum ya yi mahalki ya yi sajada cikin wata sallah, ko kuma ya ga yayi ruku'u yayi sujada, shi ko zuwa aikin haji ne. To amma dai shi nashi yana tabbatar da cewa wata bukata ta ci za ta biya. To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam, ni magidanci ne ma'aikacin gwamnati, ina yawan mafarkin na hau tsani wato kwaranga, sai na je can sama sai kwarangar ta yi tangal kamar za ta faɗi, sai in farka. Dan Allah yana son bayani wannan mafarki. To akwai bukata ta yi wadda yake ta kokarin yana bidatta, amma dai har yanzu abin ya buwaya. Sai dai abin da abba asu kwarangan nan ya zama inda ta katako ce, to yana nuna tahiya ce. Yana nuna tahiya ce zai yi wani wuri, amma in ba ta katako ce ba, to wani bukata ce yake bida, to kuma ya dage ga addu'a ba a nesa, tunda dai ya ga yana tana tangal da shi. To na ga ya faɗo malam. Inda ya faɗo misali ya tangal din, bukatar ba ta biya. Subhanallah. Assalamu alaikum malam, ni ce ina yawan mafarkin mahaukaci ya biyo ta, kuma ta yi mafarkin wato ta je wani taro sai ta karanta suratun nur shahi na 5 da na 6. Duk wadda mahaukaci ya biyo ita ta yi mafarkin haka. To kuma ba lokaci guda ne ba mafarkin, kamar haka ga hakika ta ba lokaci guda ba ne, kowane daban-daban ne. Shi mafarkin mahaukaci ya biyo mutum galibi ga mata yana nuna iska ne, amma karatun suratun nur shi ko ya nuna wannan matar tana rike da ibada, kuma tana koya ma mutane abubuwan da shari'a ta yi umarni, kama a koya musu karatu ko wani abu makamancin wannan. Wannan haka shi. Assalamu malam, barka da aiki. Na yi mafarkin ina karanta Fatiha, na yi rabi sai na farka, ni mata aure ce. A tashi lafiya. To su wajen malaman fassarar mafalki, ai ita da Fatiha da kowace sura cikin Qur'ani ba dole sai an cika ba. Wasu suna ganin kawai sai an karanta sura da farkonta har ƙarshe. Aya guda in ka karanta cikin sura ya isa, yana nuna cewa in tana da bukata za ta biya kuma cikin gaggawa. Ita suratul Fatiha, in mara lahiya mafalki yana karatunta, shi ma ya nuna jin dama ne zai yi. To Allah ya saka dali. Assalamu alaikum, wata baiwar Allah daga Bado, ni ko kuma ita bata yi aure ba, amma tana aiki, sai ta yi mafarkin an kawo mata kyautar raguna manya-manya har gida. Wai kyauta na ce daga wani kamfani. An ka ba ta kyautar raguna guda, ba ta da aure. Mukami za a bata, shekara 2 za ta yi bisa mukami na Allah ya yarda, domin su malaman fasara mafalki sun ce shi rago wani lokaci yana nuna shekara ce, wani lokaci yana nuna wani babban mutum ne,
kawai misali su Larabawa can wani lokaci in suna son su yabi wani babba suna ce mai kabshul umma, wato wanda yake karo ne na al'umma wanda yake kawai shugaba ne. To ita da a ce tana da aure ta ga ta kama rago ta sa cikin ɗakin ta ɗarme, to za ta mallaki mijinta. To tunda ba ta da aure kuma tana aikin gwamnati, to za a ba ta wani mukami wanda za ta shekara 2 kan wannan mukamin, Allah ya so. Wannan kenan. To assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ni ina da yara 3 amma yanzu na kai shekara 7 ban haihu ba, amma ina yawan mafarkin na haifi yaro ko yarinya ina shayar da shi. Menene ma'anar wannan malam? To Allah da za ta koma haihuwa. To wallahi samu dace. Assalamu alaikum malam, barka da aiki. Na mafarkin na fada cikin kashi har ga kaina. Menene ma'anar shi? Bacin raina. To Allah shi kare shi kawo sauki. Assalam, ina yawa malam fata alkhairi. Malam ni ne na mafarkin ko kuma yana saduwa da 'yar mata ta yi, don Allah menene fassarar mafarkin nan? 'Yar matar shi wadda yake da aure yake da ita? Shi ma hajji ne zai taya, Allah ya so. To assalamu alaikum malam, suna na wato mamar Farida daga na Kasar. Malam na yi mafarkin mutum a cikin girgije yana zaune kuma duk inda na je shi nake gani. Malam menene fasara? Shi ma yana cikin waɗancan da su a halamin, tunda abin da su malaman fasara mafalki sun kace wato duk abin da bai yiwa ga zahiri ko su ba duka gaba ɗaya ba, kawai dai a ce cikin 100 a ɗaya kashi 88 ko 90 an samu kaidi. Abinda an samu kaidi. Abinda bai yiwa ga zahiri a ga an yi shi cikin muhalki sun ce ba na kware ba ne. Domin ayi cikin karatunmu da ya gabata mu magana, wani ya tambayi Ibn Siri na fasara wani mafalki, ya ce mai ya yi muhalkin ga kwalba da ruwa ciki amma da ya hoshe kwalba ruwan ba su tuɗe ba. Kaga abin da bai yiwa ne, amma yana da ka'ida hankali. To yana da kuma ka'ida cikin malaman fasara mafalki, amma dai sai Ibn Sirin ya ce wanga mahalki ai bai yiwa a yi shi haka ne. Ya ce lalle haka ne gani. Ya ce to in haka ka gani lalle matarka tana da ciki za ta rasu, amma abin ta haihuwa zai rayu, kuma haka ta tabbatu. To amma dai su ga ka'ida su duk abin da ya zamanto ba yiwa ga hakika to yana cikin waɗancan mahalkayan guda 7 waɗanda ba su da fassara. To haka. Assalamu alaikum malam, da Allah a taimaka a fassara mai wannan mafarki. Na yi ta turo mafarkin har yanzu Allah bai sa an faɗi nawa ba. Ni matar aure ce, sannan mamata wato ta ce min, to gaskiya dai bai yi ma'ana ba rubutun, kamar ma babu asalin rubutun mahalkin. Muna ba ta hakuri kan rashin cikawa da ta yi. Ga wata ta ce ni matar aure ce, ina da ciki na mafarkin na haifi 'yan 2 maza. Tana da ciki ta mulkin ta haifi 'yan 2 maza. Haka ma. To su wajen malaman fasarar mafalki a kalibi ake yi. In mace ta ga ta haifi ɗa namiji tana da ciki sai a ce mace ce, in kuma ta haifi 2 maza sai a ce 2 ne mata. Ga ka'ida su, amma ga ka'ida sun sa wani abu da ake kira istisna'i, sun ka ce in wannan da ya mafalkin nan bai da tashi ka'ida. Wato bai da zaɓi, bai da tashi ka'ida da ya saba cikin mahalki, don akwai bambancin mutane. Shi ma ba mu kai gare shi ba. Akwai bambancin mutane, wani iya mafalkin abu kaza zai faru haka nan kawo da ya ganai, wani kuma iya faru zai caccanza. To sun ce nan ana amfani sai an lura da ka'ida shi wannan wanda ya yi mafalkin. In an ka ga galibi ya an ga ɗiya mata 2 to maza ne 2, in an ga ɗiya maza 2 mata ne 2, kuma shi ya hi ƙarhi ko shi shugaban shi Ibn Sirina Imam al-Fanni shi haka ya tahi kai. To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam, da fatan alheri. Ni ne na mafarkin 'yan uwana sun sani limanci sallah, in ja su sallah suka wato in shiga gaba, ni ko na yi musu gardama, ni ko ban yi musu gardama ba, na shiga har na sallami. Don Allah malam ina so a fassara min mafarki na. Ni ne Suleiman. Shi mawalkin jagoranci na sallah yana nuna jagoranci ne na wani abu na harkokin da ake gudana zuwa. Mace ɗaya ba a son ta yi mafarkin tana limanci, ita ɗaya ba a so, amma dai ya nuna za a shugabanta shi kan wani abu kuma zai yi.
Assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Sunana Anas Dundaye, ina so a fassara min wannan mafarki. Na mafarkin Musa ta cije shi lokacin da ya je buɗe shagon da aboki ne ya bashi tsaro, kuma kahin ya kwanta da yamma lokacin wato yana cin abinci sai Musa ta zo har ya bata abincin, to bayan ya kwanta sai mafarkin ta cije shi. Wato na fahimci abin da yake so ya nuna. Bayanin shi yana da kyau. Yana so ya nuna cewa kahin ya kwanta ya yi mu'amala da Musa. To akwai wanda suna itibari kai ne su malaman fassara mafalki, akwai wanda babu ruwan su komi kai fassara nan ba ta canza. Kawai yanzu wanda yake taka canza, misali mutum yana jin yunwa ya kwanta ga yana cin abinci. Na'am. To dole tun da ya kwanta da yunwa sai su ce to bai da ma'ana. Amma irin shi na cizon Musa ga ko mu'amala kai da ita, komi kai da ita, in kai mahalkin ta cije ka masassara ce za ka yi. To ita Musa. Allah gafarta malam, ni dai bani da aure, na mafarkin ina sallah a cikin sujada ina karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, daga Bilkisu Tambuwal. Ku tashi lafiya. To ta kan Bilkisu ya nuna kadan bukata ta tabiya, tana da wata bukata kuma tabiya, domin karatun ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa bai taba roƙon Allah da wagga kalma ba face sai an biya mishi bukatar da ya bida. Don haka ya nuna bukata ce ta bida kuma Allah ya amsa. To Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum malam, barka da aiki. Ni mata aure ce, babanta ya rasu. Na yi mafarkin yana karanta alkur'ani, ni kuma ina alwala zan yi sallah asuba, yana ta kallo na. Ku tashi lafiya. To mahinta ya samu rahama, alhamdulillah, domin ya shi karatun Qur'ani malaman fassara mafalki yana da huska hudu wajen su. Huska ta farko mutum ya mafalki ana karatun Qur'ani amma bai iya gane sura, bai iya gane aya, illa dai ya yaƙini cewa Qur'ani ne. To wannan sun ce jumla ta gaba ɗaya fassara ta mai kyau ce, ba a canza ta ga komi. in matacce ne a ce ya samu rahama, in kuma wanda an raye ne samun alheri ne gare shi mai yawa, domin shi Qur'ani haka shike. Amma in ya karanci aya ko sura, an ka fahimci ayat ko an ka fahimci surar, to sai a dibi ayat da mamaci yake karantawa tana magana ne kan mi. In tana magana kan wata matsala ne, to nan ne za a istinbadin hukuncin a tabbatar shi. Amma dai mahinta ya samu rahama ga wannan mafalkin da ta yi. Assalamu alaikum malam, na mafarki ina magana da baba na bayan ya daɗe da rasuwa. Menene fassarar mafarkin? Daga wani bawan Allah daga Kalambaina. To ba san mina na sun kai magana da shi ba, lalle dai na cikin mahalkai da adda wuya mutum yayi mahalkin mahaihin shi, kuma yana cikin masu kyau kawai da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin mafalki na dan adam yayi to ya mafalkin annabin shi da an ka aiko mishi, ko ya mafalkin ubangiji, ko ya mafalkin mahaifan shi waɗanda suke musulmai ne, ba kafirai ba. Assalamu alaikum malam, sunana Kabiru, ina da aure da yara, ina aiki da Federal High Court a nan Sokoto. Ina ɗaya daga cikin masu ba da sallah a masallacinmu. Na mafarkin ina ba da sallah, na karanta Fatiha da Suratul Ghashiya, raka'a ta farko, ta biyu na karanta Fatiha da Suratul Iza Ja'a Nasrullah. Ina kan wani abu fiye da mamu, to kamar yahi mamu ɗagawa kenan. Malam, ina neman fassara wannan mafarkin. To ka ganin ba a lura da surorin duk da ya karanta cikin sallar. Mahallu shahidi na limancin da ya yi, shi an mahallu shahidi na shi. Limancin da ya yi da kuma hawan wani abu wanda ya daga mamun ya nuna cewa za a kara mai mukami. Kilan ko wani aiki ana promotion, ko kuma a ba di mutum wani mukami. Shi abin da mafalki ne ka nuna. To ga wani da yake cewa assalamu barka da wani, bani da aure, ni ce na mafarkin wata da yawa sun fi wata da yawa sun fi guda 5. Da safe ina nuna mamana, dan Allah a fassara min. Nagode, sako daga Hannatu. Wata sun yi kwara 5 da yawa, watanni haka. To shi wasu manyan mutane ne za su haɗuwa, don shi wata in kwara guda ne yana ɗaukan matsayin mahaihin mutum, don kuma suna da yawa
yana ɗaukar wasu shugabanni ne haka za su haɗu su yi wata tattaunawa haka. To yana nuhin to kila ko kai in ce ko haɗuwar da an kai ce kan matsalar tsaro da ta gabata. To ba san lokacin da ta yi shi ba. Don shi ga ka'ida ya ɗan kwambiyu saƙon ina ga ta turo shi kayan lokacin. To shi ne gaskiya. Don an ka gani wata da rana haka wuri guda to shi ma daban. An ka ga watannin ɗaya ne su ya nuna duk masu mulki na za su haɗuwa. Assalamu malam, barka da aiki. Ni ne na mafarkin na je gidan wata kakat babana. Ina jinyanta kuma sai ga 'yan bindiga sun zo a garin, kowa yana kuwa amma ba su wato halbe kowa ba suka wuce. Kuma kakat ta daɗe da rasuwa. Sako daga Muhammad Mubarak Ja'faru Sabon Benni. To kaga wanga shi yana cikin waɗanda aka lura da halin da ake ciki. Sabon Benni ya ce to ka gani ana abin yana cikin zukatan mutum. Shi wanga gaskiya ba mahalki ne wanda adda tawili ba, yana cikin abin da a cikin zuciyar mutum ya faruwa. Haka ne. To ga wani da yake cewa malam ni ban yi aure ba, na yi mafarkin na shiga gidan makwabtanmu zan yi sata ko zai yi sata, ko da ya tashi ana kiransa wannan ana kiran sallah asuba. Malam da Allah mai fassarar mafarki na gode. Shi wanga mai mahalkin ga ya buga min waya mai magana da shi. To in yana tare da mu ya buga min waya mai. To wannan dai wayar da ka turo sako gare ta kai kokari ka kira ta. Assalam, ni matar aure ce. Wannan kuma ina ga shine sako na karshe da zamu doka. Ban taba haihuwa ba, na mafarkin ina da tsohon ciki kuma na haihi ɗiya mace, sai na karanta suratul ikhlas da falaki da nasi na tofawa ɗiyar da na haifa. Malam menene fasara? Ka gani wanga mafalkin nata ba magana cikin ba, ba magana suratul nasi ba, yana magana suratul ikhlas ne kawai. Ta daɗe ita ce ba ta haihu ba. To ita kuma suratul ikhlas tana kore ma ubangiji haihuwa. Shi wanda shi ko dan adam ja'izi ne gare. To don haka ya nuna haihuwa ce za ta yi. Don ga ka'ida ta su malaman fassarar mafalki, idan shahidai sun kai yawa cikin mafalki to a kawa aka dauka, wanda ya yi kusa wanda ya yi karhi kuma. Tunda kaga suratul ikhlas ita ke magana kan haihuwa wanda tana kore ma ubangiji haihuwa, amma kuma dan adam ya halatta gare shi ja'izi ne ya haihu, kuma ita ba taba haihuwa ba ta ce. Don haka mafalkin ta ya nuna za ta haihu, za ta samu cikin Allah yadda. To Allah ya samu dace. Masu sauraro, an ce komi yana da daɗi amma akwai maganganun da cikin alhini